Alhaji da masu wai me yake damun ka ne haka naga kayi wani zuru-zuru? Allah ya baka ƴaƴa irin wannan. Amma saboda mugun hali. A to ai mugun halinka ne ai. Haka zaka ce saboda mugun hali irin naka amma duk su watse su bakka. Me kace? A ni ban ce komai ba. Ƙarya kake. Cewa yayi mugun hali irin naka. A'a ni ba haka na ce ba, cewa ne karfin network da samun data mai sauki da arha da rahusa har yanzu ba ai kamar Godata ba. Wannan magana da kake faɗi ba hanya ɗaya ce tak. To ai hanya ɗaya ce yanzu nake faɗa muku, wato shine Godata. Irin sa aka nuna wa shugaban ƙasa. To ai ko tun da kuka ga an nuna ma shugaban ƙasa kun san Godata network ɗin sai yana da kyau, da haka kuma kada ku bari a baku labari. Ku fara amfani da application ɗin Godata domin ku more data ku dinga kallo a TikTok yanda kuke so. Allah maka albarka. Ai, Allah maka albarka. Yawwa ni dai in ce an ya kamata a samu wannan albarkan ko tunda da ni na kawo muku wannan Godata din. Haka ka iya uban yan zance. Dan haka ina gaya muku inda kuka fara amfani da wannan application din na Godata to sai kun mun godiya kun mun jinjina a matsayina na wanda ban yi bakin ciki ba na kawo muku Godata. Ashe bazuka zai gyagije. Dan haka faka ba tare da bata lokaci ba kowa ya je Google Play Store ya download din wannan application din mai suna Godata. Wannan shine hoton application din. Ni ma idan na koma gida zan tara mutane a shiga. Dan haka zan ajiye muku link din application din da link din website din namu a description ko kuma a comment section ku duba za ku gani. Kwarai kuwa. Dan haka kada ku bari a bar ku a baya fa, kowa ya register da wannan application din domin ya fara more garabasa. Domin neman karin bayani gurin register ko kuma siyan data to wannan ita ce number wayan mu. Sai kun zo. Assalamu alaikum. Kai nagode. Ai yanzu na gane. Jama'a da Allah ku fahimci wannan lamari. Man